Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon video. Kuna tare da Aliyu B.Kachalla. A yau insha Allah video mu zai muku bayani akan yadda za ka yi activating na jamb na ku wanda muka muku videos a baya saboda ya bude maka samu sauran question din na jamb. Je mu fara video. Ga application din kamar haka, kamar yadda muka muku magana a baya, gashi nan kamar haka. Kai selecting the subject, gashi nan inda ke gaya maka this application is not active, you can only view 5 questions kafin mu activating. To gashi nan zamu activate now. To anan yana buƙatar da mu bude datar wayar mu. Misali kamar haka, zamu bude data activate now, misali kamar haka. Zai kawo ka wannan fiskar kamar haka, gashi nan activate free by performing tasks ko kuma activate by consume. Taba 1 in nan, wannan kenan. Muka taba haka zai kama wannan fiskar kamar haka, gashi nan. Za mu kalla videos ne 30 seconds, second 30 ne kadai na muka yi, zai ba mu damar da za mu bude sauran question din gaba daya. Misali zai mu taba haka. Ga bidiyon tana loading, so dan jira ka. A cikin bidiyon saka at least mu kalla ko da minti 30 sai ku so 30 shikenan. Da bidiyon kamar haka 30 za su san ku dan kala kala shikenan. At least kena nuna bisa yanzu mu activate na wannan in ka gama kallon bidiyon gashi nan zai kaka wannan fuskar kamar haka. Kwata bidiyon 30 minutes ne, at least 30 minutes ka kallon 30 minutes ko sai ka fita. Sai ka fuskar kamar haka. Gashi a sama dai za ka ga you still have 1 day to practice free. Watch the video to get more days. Click it. To wai in kana so ƙara kallo, yanzu haka ya bamu free na kwana ɗaya saboda mun kalla sau ɗaya. In kana so ka baka na kwana 2 za ka ƙara kallon bidiyon, ƙara maimaita shi. Zaka ina koma na maimaita, za ka ga daidai filin wantin da zo mai da min 2 days. To haka in kana kallon bidiyon, yawan kallon bidiyon ka, yawan kwanakin da za su baka free kenan, za su bude maka free kana aiki da shi. Gashi nan kamar haka. Misali bari mu shiga kan wannan, mu selecting the subject, click to proceed, start exams. Ana dai kwata bude na question 5, amma yanzu za mu yi gana shida. Next ga shi kan question 6, kuma dai na question 6 za mu yi shiga question 48 ma gashi nan duka. Misali ga mu amsa su gashi nan kamar haka. Duka dai zai bude mana. Misali za mu canja course, za mu yi biology, gashi ta kawo na 50 question za mu bude duka. Misali ya mu da English, gashi har 80 kana kana gashi nan wannan hanyar da zaka samu daman kai activating na jamb naka domin ka ga sauran subject din dukan su, ga sauran question din duka haka ne za su bude maka. Mun gode. In wannan ne farkon zuwan ku tana ina mura roƙon ku da ku danna mana subscribe da alaman kararrawa.